muka kawo misali masu gori wasu wanda ba musulmai ba suke cewa wai kaji fa wai sun ce boko haramun ne amma kuma to bindigan da ke hannunsu waye yayi na ce ku tambaye su ne motar da suke shiga wane ne yayi wayan da suke amfani da shi waye yi to a ta nan gefen boko ta yi na amma a ta nan gefen ta yi bokon nan ba ba ko kuma misali da ba a kawo bokon ba da ba a yi motan ko abin nan ba to su kuma waɗanda suka yadda da bokon suna kan mota suna rike da bindiga ko kuma ku rike takobi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rike to da za ku yi nasarar ne na da ba za a yi nasarar ba shi yasa ma mutane su gane duk yunkuri na boko haram da sun